mai san dan kware ya auri isa idan aka ce uba fir'auna ne ko namuruz ko shedan ko dujel amma kai sa uwarsa mutune kirkice maryam ce to lalacewar uban nan ba za ta taba cutar su ba amma idan aka ce uwarsa lalatacciya ce a ce ubansa sayyidina abubakar ne ko sayyidina umar ko sayyidina usman wannan ba zai amfane shi ba bari mu koyi misali guda daya labari ne akwai wani ABM ne kun san da ABM ko air bias marshal yana nan da ransa ina nan da ransa a duniya misali nake so muku da yace Allah ya bashi mace ta gari ai ko mu da can kana yaro idan ka faranta wa dattijo cewa yake Allah ya baka mace ta gari in aka aike ka baka kiyuya Allah ya baka mace ta gari idan iyayenka mata ne suka aike kakanninka mata su ce Allah aula maka mace mai ta gari saboda in ka san mace ta gari ka sha shi yasa annabi ke cewa fazfar bi zatid din zati dini ba mai hijabi ko da take karatun addini ba ita ce zati dini ba mai kyawawan dabi'u da kyawawan halaye shi ake nufi zati din ba wai hijabin ta ko niqabi ko ta yi karatun arabiya ko ta yi karatun islamic studies ko ba shi ne zati dini ba zati dini addini al akhlaq wannan labarin da zan ba ku mai labarin ne ya gaya min ABM ne yayi retire yanzu yayi retire Allah ya kara masa lafiya ya gayyace ni ne in zo in yi masa lacca a wata walima to shi ne ya gaya min dalilin da ya sa ya shirye wannan lacca kuma ya ga cewar ba wanda ya dace yi masa wannan lacca sai ni wani mutum ya bashi lamba ta a Abuja ya kira ni ban dauka ba yi min text daga bayi sa'a ya kira ni na dauka ya ce kaji kaji to shi ne ban labarin da zan ba ku labari domin ka san mahimmancin uwa ta gari mahaifinsa soja ne karamin soja karamin soja ne kuma ya yi ritaya a matsayin karamin soja tunda ba shi da karatu yana da mata sunanta Maryam uwar gidansa ba su taɓa haihuwa ba sai ya auro wata budurwa ba zan gaya muku sunanta ba sai suka haifi ɗa ɗaya ɗan nan da suka haifa shine wannan ABM ɗin da zan gaya muku yana da wata tara sai ta fita ta yaji ta ajiye wannan yaro dan wata tara a tsakar gida sai tafiyar ta da ya dawo daman soja ne ya yi ritaya da haka ba shi da wani abu da ya dawo sai wannan Maryam ta ce wance ta fita amma ta bar ruwa ne to ni tunda Allah bai bani haihuwa ba idan ka yarda ka bar min shi a matsayin ɗana yace na bar miki shi to shi kenan ta ɗauki yaron nan ta kula da shi kamar yadda uwa take kula da yaron nan ta sa shi makaranta allo ta sa shi a firamare ɗanta ta primary school wadda amur ɗanta ta yi gina Allah ya ji kansa ya gama primary in bai je makaranta ba ta zane shi ta ɗauke shi ta kai shi makaranta da kanta ta kai shi makaranta allo ta sa shi a makarantar islamiyya ta duk har ya gama secondary ta sa shi a soja saboda ba wansa soja ne ya shiga soja
ya dinga tafiya a soja sai da ya zama kanal sai rannan mahaifinsa ya ce Maryam fa baba baka bace sai ce ya zace baba bata bace ce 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 ya zaka ce baba bata ni mutum to ni ya shiga jiya ya ce dakata Maryam baba baka bace bai ta haife ka ba mahaifiyarka mun rabu da ita tana aure a Lagos daga ka je wajenta ga adireshinta yace a tunda ta rabu da ni ina wata tara bata neme ni ba bata san da zamana ba bata kaza ba bata kaza ba ci bai da ba yace a ai ni da ita muka saba ba ruwanka na bai shafe ka ba ai ta babba kace ko mai tema babba kace ka je ka same ta yake da kyar babansa ya shawo kansa ya tafi Lagos ya same ta ta yi aure ta haifi ya guda hudu ya faɗa mata abin da zai faɗa mata da kukansa da komai ita ma ta gaya masa abin da za ta ba shi haƙuri da kukanta da komai to amma Allah bai mata dogon rai ba ta rasu ya ci gaba da kyautata mata gurgudu amma dai waccan Maryam tana da rabo mai yawa Maryam ta mutu ita ma a lokacin Jonathan sai aka zo za a liƙa masa tambari na ABM a al'ada akan kawo wani wanda kake jin shi ne naka da zai zo ya tsaya a sa sai ya ɗauki hoton Maryam aka je aka yi shi dogo aka ɗau hotonta aka yi masa dogon yaro kun sa akwai madubi sunansa dogon yaro wanda ake yinsa da to aka yi hotonta dogon yaro ya ce ita za ta tsaya kusa da shi hotonta ta tsaya kusa da shi a liƙa masa wannan da aka Jonathan ya liƙa masa wannan tambari na ABM kuma ga hoton Maryam kusa da shi to kullum yana kuka Maryam ta mutu gashi kuma Allah ya kai shi matsayin da komai a duniya zai iya yi bai san zai taimake ta ba ya yi kuka ya yi nadama me yasa ta mutu shi bai samu ya saka mata ba sai Allah ya ba shi tunani sai ya zaga inda 'yan uwanta suke maza da mata a ƙauye da binni ya ce shi ɗan Maryam ne ba wai don ta haife shi ba don ita uwarsa ce yana neman alfarmarsu ya tara su a gidan babban gidansu ya ce ku ɗauke ni ɗanku ɗan uwanku alherin da zangon Maryam ba ta nan ku nake so unwa a maladin Maryam da haka shi ya sa yake ban labari sai ya shirya walima a Kano Community Commercial College a hall ɗinsu da suke bayarwa haya ya gayyato duk 'yan uwanta maza da mata ya shirya musu walima ya gayyace ni zo in gabatar da lacca akan zumunci to kaga wannan mata dubu mutumin da ta haifar a duniya kuma har yau in ka shiga ɗakinsa a suturin ɗinsa don na je gidansa ga hotonta nan ƙato ga kuma hoton Jonathan da hotonta da shi to da ka in ka samu mace sahihiya ba ka da wani abu da za ka iya alfahari da shi kamar sa to shi yasa ya faɗi cewar ya zai samu mace sahihiya kamar Maryam yanda za ka same ta shi ne kowace mace kowane ɗa dukkanmu nan ba wanda babu wanda babu tasirin mahaifiyarsa a jikinsa babu shi mazanmu da matanmu kowa ka gani da namiji da mace akwai tasirin mahaifiyarsa a jikinsa akwai wani ɗabi'unta da ya ɗauka to da haka kullum idan za ka auri mace sai ka dubi halin uwarta musamman 'yarta ta biyu da ta farko a mafi yawan lokaci halin uwarsu za su yi sai an yi tsautsayi ya sa a saba da haka halin uwarta halinta sai dan abin da ba a rasa ba da haka kullum idan za ka yi aure ka binciki halin uwar yarinya bincike na haƙiƙa
sannan ka dawo ka dauka.